Masu sauraronmu barkanmu da warhaka. Ni sharifiyace jinin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, don haka masu tsine mun su tuba su daina, inji jarumar Kannywood Sadiya Haruna. Me za ku ce da wannan furci nata? Ka san dai cewar an yanke mata hukunci jiya na cewa ta koma makarantar Islamiyya ta yi wata 6 tana zuwa, inji wata kotu a jihar Kano. A inda Umma Shehu mata Kannywood ta fito tana kare ta, har Umma Shehu take yi wa jami'an Hisba kazafin cewar wasu daga cikinsu 'yan bariki ne suna bin mata. A inda dai 'yan Hisba ba ta yi wata ba suka cafke ita wannan Umma Shehu din jarumar Kannywood. Sannan ita kuma wannan ta fito take cewa wai ita jinin manzon Allah ce sharifiyace, duk wanda ya tsine mata ko ya zage ta ya gaggawa tuba, in ba haka ba ya haɗu da fishin Ubangiji. Me ra'ayinka akan wannan kalamai na Sadiya Haruna? Sadiya Haruna dai ta yi ƙaurin suna wajen bayyana kalamai wanda ba su dace da addini ba da kuma al'adar mu ta wannan yanki na ƙasar Hausa. To, koma dai menene? Allah ya samu dace, Allah ya shirye ta, su ma masu tsine mata su daina, domin furta kalma ɗaya tak akan wani mutum wanda yake musulmi. Idan har ta kasance ta yi masa ciwo, to ba daidai ba ne. Mu dinga wa junanmu kalma mai daɗi, ita ma sadaka ce. To Allah ya ba mu zama lafiya, Allah kuma ya shiru zukatanmu. Kar ka manta a ƙarshe dai muna buƙatar ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu, domin haka ne yake ba mu ƙwarin gwiwa tura maka videos irin waɗannan. Mun gode.